wasa bane ibada ta mu ma karfa Allah baya son ta ne so da kazantar da take cikin mu wallahi mu ji tsoron Allah ko dai Allah baya son umrar tamu ne ya tsaye da abun don da sanin sa akai wannan abu ko dai Allah baya son addu'o'in namu ne ya tsaye da abun ba ma irin wannan tunanin ko dai Allah ya ga kazantar mu ta yi yawa ne a ko ina barna ta kai iyaka yace mu daina zuwa ma gindin ɗakin sa ko dai Allah ya ga hayaniyar ta kai hayaniya ne yace masallacin manzon sa a tsarkake shi makazantar nan su daina zuwa ko dai bala'i mu ne kai bala'i ko dai Allah subhanahu wataala yayi fishi da mu ne ruwan zamzam ma ya hana mu aje a sha ko dai Allah yayi fishi da mu ne Allah subhanahu wataala ya hana dukkan wani abubuwa na walwala a duniya ko dai Allah yayi fishi da mu ne masu jiragen sama suka hakura suka tsaya masu motoci suka hakura suka tsaya yau Allah yayi fishi da mu ne baka isa ka je Bauchi ba sai a boye Allah yayi fishi da mu ne